First Bank na dan marke. Wannan shine First Bank, na hada shi ne domin na je na kai musu su gani saboda su taimaka min da amfanin makaranta ta ima na samu ci gaba. To yanzu wannan abin da kake gani ya za a in gane yanzu wannan abin yana da amfani? Ina so a kunna mun in gani. To zan kunna maka za ka gani kuma zai fito da takarda takarda ce ta 1000 irin na hada ta. Zan sa ATM dina, in na saka sahati zan danna wannan password dina zai fito da to dan na mana kasa. Kaga na sa. Na gani. An kunna inji. An kunna inji kenan na banki. Ba wuta an kunna to. Yanzu da shi. Zai magana. Na ji yayi magana. Ya ce welcome First Bank. Na ji motsi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga kuɗi ya fito kenan. To yanzu wannan shi bayan